an yi yaƙe-yaƙen basasa da dama a ƙasashen Afirka wanda ya sanadiyar rasa rayukan miliyoyin al'umma, amma kuma akwai biyu daga ciki waɗanda suka fitar da hankali da kuma rikitarwa. Na farko yaƙin basasar da aka yi a ƙasar Sudan, na biyu yaƙin basasar da aka yi a Najeriya ko kuma mu ce Biafran wanda ya fara a shekarar 1967 ya ƙare shekarar 1970. A cikin bidiyon namu na yau zan ba ku cikakken tarihin Biafran, silar faruwarsa, yadda ya faru da kuma abubuwan da suka biyo bayan yakin ya faru. Ina fatan za ku yi likes, comment, sharing da kuma following. Idan kuma kuna kallon mu kai tsaye daga YouTube ne, ku taimaka ku yi muna subscribe. Ƙasar Najeriya ta samu 'yancin kanta ne ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960, inda sa Abubakar Tafawa Balewa ya kasance Prime Minister ta na farko, wanda ya kasance rike da wannan mukami tun daga shekarar 1957, da Dr. Nnamdi Azikiwe a matsayin shugaban ƙasa na farko. Bayan zaben raba gardama da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a shekarar 1961, yankin arewacin ƙasar Kamaru ya haɗe da yankin arewacin ƙasar Najeriya, inda kudancin Kamaru da kuma sauran yankunan da suka rage suka haɗu suka kafa jamhuriyar ƙasar Kamaru. A ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1963 ne Najeriya ta zama jamhuriya, ta naɗa Dr. Nnamdi Azikiwe a matsayin shugaban ƙasar ta na farko. Najeriya ta kasance cikin matsalolin yanki da aka daɗe ana fama da shi, ƙabilanci, rashin daidaiton ilimi da kuma rashin daidaiton tattalin arziki su ne suka fi fice a wata ƙidayar al'umma da aka yi a shekarar 1962 zuwa shekarar 1963. A ƙoƙarin daƙile rikicin ƙabilanci, an samar da yankin yammaci ta tsakiya a shekarar 1963 ta hanyar raba yankin yammacin ƙasar. Duk da wannan rabo da aka yi, sai da aka ƙara raba ƙasar gida uku. Kowane yanki na ƙarƙashin shugabancin ƙabila. Yammacin ƙasar na ƙarƙashin jagorancin ƙabilar Yarabawa, gabashin ƙasar na ƙarƙashin mulkin ƙabilar Igbo, yayin da arewacin ƙasar ke ƙarƙashin mulkin ƙabilar Hausawa da kuma Fulani. Rigingimu sun zama ruwan dare game gari a Najeriya, inda gabashin ƙasar ke kokawa da mulkin arewaci kuma na fargabar cewa manya da ke kudanci za su iya kwace mulki. Yammaci kuma gwamnatin ta wargaje a shekarar 1962, sannan kuma zaben tarayya na shekarar 1964 shi ya kawo Najeriya a gabar rushewa. A watan Janairun shekarar 1966 ne aka ƙara fadawa a cikin wani yanayi na zub da jini bayan rugujewar doka da oda na yammacin ƙasar. Bayan zaben Oktoban shekarar 1965 wanda ya kasance da magudi a cikinsa, sai wasu jami'an sojoji suka yi ƙoƙarin kifar da gwamnatin tarayya, wanda ya sanadiyar mutuwarsa Abubakar Tafawa Balewa, Sa Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, Chief Samuel Laruki Akintola da wasu manya-manyan jigajigan gwamnati a wancan lokacin. Amma kuma wannan juyin mulki bai yiwu ba, inda aka kafa sabuwar gwamnati ta mulkin soja a ƙarƙashin Major General Aguiyi Ironsi. Amma kuma shirin Aguiyi Ironsi na kawar gwamnatin haɗaka da su Tafawa Balewa suka kafa ya janyo gagarumar zanga-zangar kin kabilar Igbo a arewacin kasar. Shigar sojoji a cikin mulkin Najeriya ya dagula al'amura a wancan lokacin, saboda su kan sojojin kawunan su arabe ke saboda kabilanci, sun ta'artawa a tsakanin su saboda mulki. An kuma zargi gwamnatin Aguiyi Ironsi da jin kai ga sojojin da suka yi yunkurin juyin mulki ranar 1 ga watan Janairu, wanda ya sanadiyar wasu daga cikin jigajigan kasar kamar su Sa Abubakar Tafawa Balewa da dai sauransu. Duba da cewa sojojin da suka yi yunkurin juyin mulkin 'yan kabilar Igbo ne. A watan Yulin shekarar 1966 ne wasu sojoji da suka fito daga yankin arewacin Najeriya suka yi wani gagarumin juyin mulki. Aka kashe Aguiyi Ironsi, daga baya General Yakubu Gowon ya zama shugaban kasar Najeriya ƙarƙashin mulkin soja. Barkewar yakin Biafra dai sanadiyar rikicin kabilanci ne da ya yawa a kasar da kuma gabashin kasar da ke ƙoƙarin ballewa daga Najeriya. An yi watsi da yunkurin Yakubu Gowon na gudanar da taron daidaita makomar tsarin mulki a Najeriya bayan kisan kiyashin kabilanci da ya faru a watan Oktoban shekarar 1966. An yi yunkurin ceto kasar a ƙarshen watan Janairu shekarar 1967, lokacin da tawagar gabas karkashin jagorancin General Odumeko Ojukwu ya amince da ganawa da sauran a birnin Abure da ke kasar Ghana. Lamari dai ya taɓarɓare bayan samun bambance-bambancen ra'ayi da aka samu a wannan taron. A watan Mayu shekarar 1967 ne Majalisar Gabas ta baiwa Ojukwu damar kafa jamhuriya mai cin gashin kanta. Duk dai a lokaci guda gwamnatin tarayya karkashin jagorancin Yakubu Gowon ta ba da sanarwar raba yankunan zuwa jihohi 12, jihohi 6 daga arewaci ko kuma daga gabashi, a cikin yunkurinsa na karya ikon yankunan. A ranar 30 ga watan Mayun shekarar 1967 ne Ojukwu ya bayyana ballewar yankunan guda uku da ke gabashin Najeriya, inda aka sanya musu suna Biafra, wanda gwamnatin tarayya ta bayyana
ɗaya a matsayin tawaye. Wannan rikici da ya balle ne a watan Yuli, a cikin makonni kuma ya rikide zuwa yakin basasa. A watan Agustan shekarar 1967 ne sojojin Biafra suka tsallaka a jihar Niger, sannan kuma suka kwace birnin Benin. Suna kan hanyar su ta zuwa jihar Lagos, aka rutsa su a Ware, wani karamin gari ne da ke jihar Yamma inda ake kira da Ondo State a yanzu. Jim kaɗan sojojin gwamnatin tarayya suka shiga jihar Enugu, hedikwatar riƙon ƙwarya ta Biafra, suka kutsa a cikin yankin Igbo. Aka ci gaba da gwabza gumurzu da asarar rayukan fararen hula da sojoji a kowane bangare. Yunkurin samar da zaman lafiya na kungiyar haɗin kan Afirka wadda ake kira da African Union a yanzu bai yi tasiri ba. Biafra kuma ta fara samun karbuwa a wasu ƙasashen Afirka kamar su Cote d'Ivoire, Gabon, Tanzania da kuma Zambia, inda Faransa ta fara samar da makamai ga sojojin Biafra, yayin da Birtaniya da tarayyar Soviet suka aika da makamai ga gwamnatin kasar. Kazalika Biafra ta samu tallafi daga kungiyoyin ƙasa da ƙasa domin al'ummar ƙasar suna fama da matsananciyar yunwa sanadiyar wannan yakin. Rushewar ƙasar Biafra ta fara ne ranar 24 ga watan Disamban shekarar 1969, lokacin da sojojin gwamnatin tarayya suka kaddamar da gagarumin farmaki. Biafra kuma a wannan lokaci harsasan su sun kare, gashi kuma al'ummar yankin kasar na cikin matsanancin yunwa. Haka zalika Biafra ta ɗibi kashi ɗaya ne daga cikin shiddan kasar, don haka an fi su ƙarfi ta kowane bangare a wannan lokacin. Daga nan ne General Ojukwu ya tattara inashi zuwa kasar Cote d'Ivoire a ranar 11 ga watan Janairun shekarar 1970, sannan kuma wani wakilin Biafra ya miƙa waya a jihar Lagos. Cikin kwanaki 4 jamhuriyar Biafra ta rushe. Kiyasin adadin mutanen da suka mutu a wannan yaƙi ya bambanta, wasu sun ce 500,000, wasu kuma sun ce miliyan 3. Ga wanda ya samu damar haɗe yankunan guda biyu, inda ya jawo jihohin da ke gabashi ya haɗe su da Najeriya. Kazalika ba a zargi gwamnatin tarayya da wannan yakin na basasa ba. Taɓarɓarewar man fetur da ya biyo bayan wannan yaƙi ya baiwa Janar Yakubu Gowon damar ɗaukar nauyin ayyukan raya ƙasa daga shekarar 1974 zuwa shekarar 1976. Ya jinkirta da ayyuka a gwamnatinsa a manufarsa ta sake hayyuwa kan karagar mulki ƙarƙashin gwamnatin farar hula. Ana cikin haka ne Janar Murtala Muhammad ya kifar da shiya ta hanyar yi masa juyin mulki a watan Yulin shekarar 1975, inda shi kuma Yakubu Gowon ya gudu a ƙasar Birtaniya. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Janar Murtala Ramat Muhammad ya bullo da sauye-sauye da dama a cikin ɗan takaitaccen lokacin mulkinsa. Ya fara aikin mayar da babban birnin tarayya zuwa Abuja. Ya yi magana akan matsalar rashin aikin gwamnati, sannan kuma ya fara tsarin mayar da mulki zuwa ga fararen hula. Ana cikin haka ne shi ma aka kashe shi a watan Fabrairun shekarar 1976 bayan ya ɗauki 'yan watanni akan karagar mulki. A lokacin da aka yi yunkurin wani yin juyin mulki da ya ci tara, bayan rasuwarsa sai babban mataimakinsa Janar Olusegun Obasanjo ya karɓi mulki. Bai tsaya takara ba a shekarar 1979, inda a Najeriya ta kuma hannun farar hula. Hakan ya kawo ƙarshen mulkin soja. Har kawo yanzu Biafra na da burin ƙara ɓallewa daga Najeriya domin ana fama da rigingimun su ƙanana nan da can. To mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya zaba mana abun da ya fi zama alkhairi. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Don haka kada ku manta da likes, comment, sharing da kuma following. Idan kuma kuna kallon mu ne daga YouTube, ku taimaka ku yi mana subscribe. Ku kasance tare da ni a koda yaushe domin kawo muku labarin al'ajabi, nishadi, ilmantarwa da dai sauransu.